عن ابن مكتوم دان مكتوم أنه سأل النبي يا تنبي النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله سيتي يا مايكن الله إني رجل ضرير البصري yace ma yake lani mutun ne mai gani duruduru maktum malami suka ce ba wai baya gani bane gaba daya ai kaga nan ma sai yace darirul basari bai ci a'ama ba wato yana akwai mutum da zaka ga ba makaho dulum da baya kallon ko bane yana kallon shado amma shadon nan ba zai iya gane cewa namiji bane mace bane itace bane akwai wanda zai ga idan bai kallo amma kuma yana ganin shado aka zai ce na ga wulgawan abu to shine matsalar shi Abdullahi Maktum din an gane shasi'ud dar kuma gidana ya manzo Allah yana da nisa baydud dar gidana da nisa daga Madina waliya qa'idun la yulawimni amma kuma ina da dan jagora amma tamu da tashi bata zo ɗaya ba ni da shi din tamu bata zo ɗaya ba saboda yana matakar bani wahala in zai jawo ni sallah za mu yi ta faɗa a hanya wani lokaci ba zai zo da wuri ba wani lokaci ga jana da ƙarfi haka dai ina samun matsala da dan jagoran nawa fa hal li ruksatun yace shin ya ma'aikin Allah ina da wani dan rangwame an usalliya fi baiti ne sallah a gidana qala annabi sai ce hal tasma'un nidaa shin kana jin kiran sallah qala na'am yace ƙwarya manzo Allah an kira sallah ina ji qala la ajil laka ruksa manzo Allah yace ni bazan iya sama maka wani rangwame na kai sallah a gida ba tunda kana jin kiran sallah kiran da aka yi maka in dai ka ji to ka shiga cikin wajibcin ka zo ka wannan yasa Imam al-Auza'i yake cewa la ta'ata lil walidi fi tarki jum'ati wal jama'ati yasma'u an-nidaa aw lam yasma' idan aka kira sallar jam'i yaro ya Allah masallaci baban shi yace kai zo to yanzu yaron ya tafi masallaci ya bar baban saboda wancan kiran Allah ne wannan kuma kiran baban ne zo ka mun wankin na zo kai mun wannan abin in yare ga zai rasa jam'i la ta'atil makhluqin fi ma'asiyatil khaliq ai shi ma gaba daga wanta in uba na kwarai ne ai ya kamata ma ya dinga zabura dan shi zuwa sallah masallaci ko shi gisa to wannan shine kaidar da shi Imam al-Auza'i ya cire sannan Abu Thawr yake cewa da wannan hadisin yana wajibi ne dole ba ka da zabi kawai tilas ne in kana namiji sai ka zo masallaci saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam in a ce da ya kamata a tausayi irin na manzon Allah da jinga irin na manzon Allah da Annabi zai bada rangwame ga mutum ya zauna a gida ya sallah wanda ya kamata a ba ku ba shi ba makahu gidan shi da nisa dan jagoran shi suna rigima da shi duk wani factors zai yi qualifying ya sallah a gida duk mutumin ya cika amma Annabi ce a'a la jidaka ruksa manzon Allah ya ce ni ban sama maka wani rangwame ba shi yasa Imam Shafi'i yake cewa sallar jam'i fa fardu ayin cewa fardu kifaya ba maganan kamar ka sallar jana'iza na gawa idan mutum uku suka zo ai mu sun jifan mana ta faɗi kanmu amma idan sallar jam'i ne in masallacin nan ya kai bus stop a cika sai ka nemi waje ka zo kai sallah ba ka da option wannan dolen ka ne kawai dan wasu sun zo ba za ka ce to shikenan wasu je ni ba ina ji dolen ka sai ka zo dan